العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. a yau mun ziyarci bakin kogi wanda yake jihar Kaduna wato River Kaduna, inda muka ci karo da wata fa'ida da muka ga a kwanan nan abubuwa musamman yara ƙanana suna fama da shi, wato ciwon nan da ake ce ma chicken pox. Wannan chicken pox sunan ya dan shige min da Hausa, karambau. Wannan da muke gani ita ne tsiro ko in ce abin nan din rogo kasaba. Wannan ciwo na karambau idan Allah ya jarabci yaro da shi, baya ga yadda aka saba al'ada a nemo kashin shanu a mai shashafa masa a ɗan jiƙa mai a sha, so ga wata fa'ida. Idan aka ɗabi ganyen rogo da aka sani, aka ebe shi aka kirɓa shi, ana yi ma yaro wanka da shi, to insha Allah wannan ciwo na karambau nan da nan zai mutu da taimakon Allah. Hakanan za a iya samun karas, wato carrot kenan, shi ma a blending din shi a dinga bashi yana sha safe rana dare. So insha Allah in aka hada ma mai wannan ciwo waɗannan sinadarai, insha Allah ko ƙazuwa ce kai mafi yawan cututtukan da ke fata, insha Allah in aka hada wannan haɗin ana ba yaro ko babba ne ma insha Allah yana yi, insha Allah zai samu waraka cikin lokaci da taimakon Allah. So wannan fa'ida a takaice za mu takaita da ita, sai wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai ya ƙara sada mu a wani karnin, za mu ƙara bijiro da wata fa'ida domin taimaka ma lafiyan al'umma a ƙarƙashin wannan cibiya tamu ta Darul Shifa Prophetic and Herbal Medicine Store da ke nan Batati kan titin Masanawa Road bayan gidan hakimin gundumar Kawo da ke Kawo Kaduna. A kasance da mu a YouTube channel namu mai suna Taskar Murtala Kawo, a yi mana subscribing a danna alaman ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Koyaushe dai burin wannan cibiya shine ta inganta muku lafiyanku, walau da kuɗinku ne walau gudunmawa ne fi sabilillahi, kamar irin waɗannan da muka saba bijirowa muna badawa. Amma ƙarin bayani dai kamar kullum, idan duk lokacin da cibiyarmu ta faɗi magani fi sabilillahi, to iya wannan maganin ta takaita a kai. Idan kana buƙatar wani magani, to za ka kira ne a gaya ma kuɗin magani, ka biya a tura maka inda kake. Duk inda kake a faɗin duniya, in har kana da iya ƙarfin da za ka iya siyan maganin kuma ka iya biyan kuɗin kawowa, to da izinin Allah za a kai ma duk inda kake. Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wani lokaci insha Allah wannan tsiro ne na dankali, duk da mun sha bayani akan shi ma insha Allah wani lokaci za mu bijiro da shi domin mu fa'idantar da al'umma. Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lambar wayar mu 08037624598. A ci gaba da kasancewa da mu a sai wani lokaci.